Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malaman ta wannan gida na Rabon Asiri TV mai albarka. Yau mun zo muka da cewa maganin ke bugu sagau kenan. Maganin sanda sahihun majarrabun. Wato yanda ake yin shi ne ran Lahadi ana so a samu garahuni. A yi tafkar haku insha Allah da mara guru ake da mara ake. Wato in aka yi tafkar haku aka yi gurin nan sai a rubuta wannan sakandamin da kuke gani a cikin takardar nan insha Allah sai a rufe maka da shi da fata. In an rufa sai a sa a cikin wannan kambun da kai insha Allah sai ka sa shi a dan tsinke hannu ake sawa insha Allah. Wannan mujarraba ne, maganin sanda ne, ke bugu ne mujarraba insha Allah. Wannan a jarraba shi al'umma musulmai insha Allah. Wani duka sarkar da kuma muke bayarwa insha Allah mujarrabai ne insha Allah. Maganin sanda ne, ke bugu insha Allah, sagau kuma to madalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malaman ta wannan gidan na Rabon Asiri TV mai albarka. A yau ma ga kaudabara insha Allah, ke bugu ne kaudabara insha Allah, sagau kuma insha Allah. Wannan insha Allah an kai shi malam sai ka fito gidan nan kamar godiya da yardan ubangiji. Wannan kankat yana insha Allah. Akwai wani aya wanda ake hadawa da shi amma baka sa shi wa insha Allah ba a san insha Allah babu komai. Ana hadawa da ya muhiya yawa to masha Allah. Wato idan aka samu aka yi laya bakwai ake yi insha Allah. In aka yi laya bakwai sai ka yi damara da shi insha Allah. Wannan insha Allah ko guguwa ne ko iskan nan mai tara ƙoran nan insha Allah wannan yana cikin ka insha Allah ba sai ratso inda kake ba insha Allah, sai dai bi ta gefen ka yaushe insha Allah. Mujarraba ne wannan, la hawla wala quwwata illa billah. Sai kun jarraba kun gani tukunna sai kun zo gidan nan kuma na godiya. Mu dai buƙatar mu dai kuma na subscribe da liking da share da yardan ubangiji mu kuma insha Allah za mu ga muku sirrika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malaman ta wannan gida na Rabon Asiri TV mai albarka. Yau mun sake dawowa da wani sirri ne bangaren maganin sanda insha Allah, ke bugu. Wannan yanda ake rubuta shi, ana samu a rubuta shi kafa ɗaya. Wato idan aka samu ka rubuta kafa ɗaya ana samun ƙasar kabari a kudu da arewa da tsakiya ake ɗebowa insha Allah a zuba a tsakiyar wannan hatimin, a samu raguwar likkafani insha Allah a damke da yardan ubangiji. Wannan ma ke bugu ne da yardan Allah, maganin sanda sahihun mujarraban insha Allah, sagau ne kuma insha Allah. A cikin wannan bidiyon za mu kawo muku insha Allah maganin sanda irin ke bugun nan fiye da 3 da yardan ubangiji insha Allah. Ku dai ku yi kokari dai ku danna mana subscribing da liking da share insha Allah. Za mu kawo muku sirrika irin wannan.